To jama'a masu kallon mu barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin ginshikin al'umma. Ginshikin al'umma shiri ne da ya fice wajen gayyato muku mata waɗanda suka samu nasarori a fannin rayuwa daban-daban inda suke bayyana mana gwagwarmaya su domin yan baya su karu. Muna tare da wata fitacciya a fannin harkar dinki wato ready to wear dresses kenan a turanci. Amma kafin in gabatar muku da iwa kamar yadda na faɗa kafin muka dan numfasa, muna tare da wata fitacciya a fannin aikin dinki wadda za ta bayyana mana dalla la yadda ta fara wannan sana'a nasarori da take samu da kuma matsaloli da take samu a wannan fanni. Muna tare da Zara Sidi wacce aka haifa a babban birnin tarayya Abuja. Ta yi karatun primary da secondary a nan babban birnin tarayya Abuja inda ta karanci biology kenan a turance a jami'ar base dake birnin tarayya Abuja. Daga bisani ta yi aikin hidimtawa ƙasa sai ta fara wannan sana'a. Ta ma fara sana'ar ne kafin ta gama karatu a jami'a. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri. Barkamu dai. Masha Allah. Idan muka yi lura da cewa kin karanci biology ne a jami'a, daga farko me ya jawo ra'ayinki zuwa fara sana'ar dinki musamman na zamani wadda aka fi sani da ready to wear a turance? Dama dai ba wai na so in yi dinkin ne da dadewa ina son dinki, amma da na shiga secondary school kisan da iyayenmu suke kowa na son dan shi ko yar shi ta zama a likita ko lawyer. To da na shiga secondary school sai nace zan shiga art, mamanmu kam tace sam bazan yi art ba, sai dai science. Muka yi har guidance and counseling suka shiga magana because na fara kuka nace ni sam art zan yi, ba a lokacin ba wai na san zan yi aikin dinkin ba ne, kawai ni dai na san aikin likita ko na lawyer ba na ba ne. Amma dai abinda iyayenmu suke so kuma ba za ka iya ja daga yawa daga wannan ra'ayinsu, sai na shiga science class. So da na gama da science, mamanmu kuma still wanted me in zama likita, but abin bai zo yayi ba. Sai muka gwada nursing, shi ma bai yi ba. Ba ki samu ba? Na nursing ɗin ma na yi missing exam kawai kaddara, sai na yi shekara ɗaya a gida, na sake rubuta jams, sai na je na samu admission a base kuma su kuma ba sa yin nursing ko kuma su yi medicine. Basa medicine basa nursing. The closest thing to it was biology. Sai na ɗauki biology. Da dama irin in aka fara medicine sai in koma. Don haka suka gaya mana to har nazo na gama san da ba su fara ba aikin likita ba. Yawwa, ba su fara koyar da wannan ba, san da na har kusan gama amma har mun fara project tukuna aka fara medicine a can. To wannan ya wuce kuma da na gama na fara service ina asibiti ne. Kafin nan na yi IT ma asibiti kuma na so aikin sosai, har yanzu ma ina son aikin, amma kisa yanda kaddara ko Najeriya yake aikin da kake so da kuma kudin da ma za a biya ka bai yi ba. Gaskiyan shi yanda aiki ne kawai that mutum baya samun daidai kudin da ya kamata a biya shi based on aikin da yake yi. Sai da na dawo service, inda na yi IT kuma wurin na yi service, amma aikin sai ya zo ya canza. Aikin ga wahala, ga kudin kaɗan. Za ku yi aikin dare. Ana karɓa. Ga aikin dare. Kuma wani lokacin aiki ma yi yawa, dole ka zauna. Ila akwai emergency, dole ka zauna ka yi aiki. So kuma ni dama aiki ya min yawa, sai dai fara rashin lafiya. So yau banda lafiya, gobe banda lafiya. Da na kuma gama service sai na ƙi zama a aikin. Sai na ce to tunda dama business ina na ɗinki, na fara tun ina 200 level da nake makaranta. Shi in ma dai kawai dai akwai wani yayi ne da ya fito lokacin ana su ɗinka kaman after dress haka, ana kiran shi dogon riga da ake sawa. Kaman ana kiran shi kimono lokacin sai ya yayi. To da nake dan dama I've always ina son business tunda. Na'am. Akwai lokacin da ma da muka yi magana da mama na, ina ga lokacin shekara na 15 haka, nace ina son waya. Ta ce sai ta faɗa da wasa, in dai kina da kuɗin ki sayi waya. Saboda a gidanmu ba za ka yi waya ba sai ka gama karatun secondary. Ba za a bar ka da waya ba. Sai ta ce in dai kika haɗa kuɗin ki zaki sayi waya da wasa. Nace ni kuma sai na ɗauki magana, nace to tunda haka ne kila in na haɗa kuɗi na za a bar ni waya. Sai na fara sai da kankara a gidanmu.
Sai shiga sai da gagara haka haka gagaran nan na tara wajen 17,000 maybe 800 ko haka sai na sayi waya da shi dai wayan da kika yi business dai da na san na fara yi tun daga nan kuma dai abu kadan kadan in sayar so da wannan yayin ya fara kuma ina makaranta naga ƴan mata suna so za su saya kuma za su sa sai na fara sayan yadi in shiga kasuwa in sayi yadi in kai matela ya dinka min sai in kai makaranta ki sayar haka nake daga nan kuma a hankali dai kuma da na fara kakata ne ta min kyautan 20,000 to wannan 20,000 din ne na shiga kasuwa na sayi yadi kika sayi duka sai na dan ƙara kudi na dan kadan na biya kudin dinki na din kasu to a cikin sati dinkin da nayi nan basu ma basu kai sati ba na sayar kuma na hada kudi na da riba na komai kudin ya hadu gaba daya sai na ce to tunda dai wannan na tafiya kila in ci gaba na ta yin after dress din nan kimonos din sai ina hada su da gowns duk dogaye riga eh simple ones haka ina yi su ma ina sayarwa a makaranta sai lokacin da har yanzu ban da tailor na kaina da yake min aiki ina dai bawa kowani tailor da ya samu da na samu yana kusa da ni sai in bashi danki sai in je sayar to daga nan a cikin riban da kike samu sai na sayi keke dinki sai na aje a gida cikin sai na sa keke daya a gurin sai na samu tailor daya shi kuma a lokacin in yayi dinki ne sai in biya shi daidai kudin dinkin da abin yazo kuma dinkin yana yawa don ba kullun bane muke dinkin in na samu lokaci ne in na sayi yadi sai in kira shi sai ya zo ya min dinki bayan haka sai muka yi zauna da shi cewa zan biya shi wato kun yarjejeniya eh zan biya shi kowane wata tailor ki na dinkin da daga nan kuma na sa sunan company Zavani ZZ Creations so sunana ne gida ZZ ne so baba na da yaga na dan fara dinki sai je min tag da tag din kuma yazo ZZ Creations yasa to a lokacin kuma bayan da zai iya canza ya riga an baza shi sunan ya riga ya dan zauna kawai sai na ci gaba so da su leda na da komai da sunan ne ba a lokacin ba a yi register business din ba na'am haka ne dinga amfani da shi na yi register business sai na ƙara canza mishi shine ya dawo zamani so dai a haka ina ta yin business ina maybe zai kai shekara 5 ko 6 haka tailor na kuma ni ce designer ina zana abinda kike son ki zan zana abinda nake so ya dinka in bashi mai yanka ya hada min dinki ni kuma sai in je in sayar sai kuma Instagram gaskiya Instagram ne ya taimaka miki sosai business ina sosai dan duk hoton da na sa dai alhamdulillah an mutane na so zai sai zan iya in sayar amma a da yawanci kaya daddaya nake in na samu yadi ya min kyau sai in sayar ko yadi 4 ko yadi 8 to yadi 4 ko yadi 8 yadi kudi zai maka riga daya ne in ka sai 8 ko 2 so in kila daya ko 2 nake ba na iya yi da yawan aje kamar yanzu ba za a iya yin guda 10 20 100 ma in haka in za a iya samun yadi za a yi aje to daga nan sai na fara project sai na dan dakata business din dan kina bukatan ki mayar da hankali akan project din ni ma samun dai kowa yana da degree din ne ma dai in samu amma a lokacin dai har yanzu ban fara samun okay baki fara samun riba ba riba a lokacin dai duk kudin da na samu maida shi nake cikin business din da muka zo muka bar gidanmu da muke da muka dawo wani anguwa sai naga akwai shaguna ila yanzu daga dara na gama jami'a mun dawo nan kuma ga shago nace to bari in dauki shago daya haka dai dai na biya kudin shago muka sa wannan keke dayan dai tailor kuma da yake min aiki tunda akwai wurin kwana a gidanmu sai nace ya dawo ya zauna da sauran masu aiki da ya zauna da su anan to da keken mu daya muka yi kokari dai muka yi table to haka muka fara a hankali dai aka ƙara keken dinki aka ƙara wasu tailolin yanzu tailolina sun kai well akwai wasu wanda suna kan salary okay wasu kuma in aiki ya mana yawa muke kira su sai su mana dinki har da permanent staff ina dai su hudu ne har da mai sayar min da kaya na'am
then akwai wanda kuma yanda na fada in dinki ya mana yawa sai a kira su zo su mana dinki wasu kuma amma dinkin da muke ajewa a shago ne wanda ba mu wanda muke bada measurement ai ba za iya ba su in suka dinka sai su kawo mana dama da shago ɗaya muka fara yanzu ɗaya aka fadada sai aka na sake daukan shagon gefe na saboda wannan space din yazo ya mana kadan sai muka dauki ɗayan yanzu shine muke ajje kaya in aka yi dinki sai a kawo su a sa su a akarak a sa tag a sa sizes ai komai da komai dan da kafin a fara tallata suke na shafukan sada zumunta masha Allah to jama'a masu kallon mu yanzu lokaci yayi da zamu karbo muku sako idan muka dawo ma dora inda muka tsayawa bari mu dora inda muka tsaya kin yi magana akan yadda kika yi gwagwarmaya tun farko kika fara wannan sana'a zaki ga zamanin nan idan kana sana'a baka iya talla yadda ya kamata ba ba za ka sayar da abubuwan da kake sayarwa ba musamman a wannan zamanin shafukan sada zumunta ta ya kika fara tallata hajarki a shafin Instagram gaskiya dai ba wai ni banda ban je makarantan fashion ba na'am ko makarantan dinki zance komai dai ina tunanin abu zan je internet in duba in ga yanda ake yanda za a yi mutun zai iya boosting sana'an shi yanda mutun zai sa mutane siyarwa masu saya so zan je haka in dan kakaranta abubuwa a rurrubuta su sai in dinga bi a hankali a hankali abinda masu sana'a ya kamata su sa ido akai hotuna ba wai sai ka je ka nemi mai hoto ba ko ka kabiya kwararre maka hoto kawai kai ka sa kudin ka a waya mai kyau da yake da kamera mai kyau sai kai ma ka dinga yau in kana dauka yau bai yi ba gobe ai zai kai ta yi dai har hoton ya wannanci dan in mutum bai ga abu ya mishi kyau a hoto ba ba yadda mai ya saya ba sai kuma iya rubutu kamar ni yanzu ba abin da zan sa ban sa kudin shi ba kaga bana kin ga bana so in bata wa wanda yake da niyyar siya lokaci shi bai san kudin abu ba ni ban sa mishi ba sai ya je ya tambaye ni kamar ni yanzu in ma zan saya abu daga wurin mutum in ban ga kudin ba wani lokaci a maimakon in je in tambaya kila kudi na bai kai ba sai in zo in ji wani iri shi na bata mishi lokaci na bata maka ina lokaci in kudin na wurin kuma aljuhuna zai iya saya kawai sai magana ni sallama in sai abin da nake so in sai to masu son sai in ka su ma za su dan ji tsoro kila abu ya musu kyau kuma kila kudin ma ba tsada kawai dai kai ka iya daukan hoto ne kuma kayan ka ba tsada amma baka je ka sa kudin ba wani ba zai so ya saya ba social media kuma yana kara inganta sana'a gaskiya idan mutum na so ya sa mutane su san business din shi a social media dole kuma ya kara yanda zai iya isar musu da kaya don wannan yana iya zama matsala ka je ka sa kaya a social media mutum ya gani kuma in baya in dai kai business din ka kaman misali na ana Abuja wanda yake son kaya kuma yana Sokoto ko kila ma baya cikin Nigeria saboda haka dole ka san yanda zaka iya isar musu da kaya wurin su in dai ba zaka iya yin naka ba don gaskiya kuma wani abu ne kake sayarwa za a iya kai musu har inda suke wannan sa business ɗinka a social media in kila ba zai yi ba dan yanzu in ka sa mutum ya ce maka ina Lagos kai kuma kana sana'an ka na Abuja yana Lagos ya za ka yi sai ka hada da wannan yanda za ka kai musu dan wani ma kila yana Abuja amma inda shagon ka yake da ko kuma inda business ɗinka yake da inda yake da nisa kuma abinda yawanci masu son amfani da social media ba sa son fita yawanci ila ko maybe manyan mutane ne za su so kai a kai musu wasu kuma kila ma ba su da mota kuma ba sa son yawo so suna so a kai musu har gida so in ka sa business a social media a hada da yanda za iya isarwa masu saya kayan su zaki ga yadi a cikin hoto wasu lokaci yana bambanta da zahiri in kika ganshi da kanki sai kiga mutum yayi order abu da ya gani a hoto idan ka kai mai bai so ta ya kike samun yadduka da suke daidai da in kika sa a hoto ma ba zai bambanta da wani zai ce in kika bashi ba na so ba zan iya sayan wannan riga ba zai fara daga daukan hoton ta canza kala kalan hoton ba
yanda hoton ya zo haka zaka dauka inde inda kake daukan hoton ba haske akwai duhu inde akwai duhu sai in za iya bude kofa ne ko window ne a bude su da haske ya shigo duk hoton da aka dauka za a samu asalin kala kalan abu da kuma gaskiya da na fara business lokacin da kafin mutane su gane yanda dinki na yake da kuma irin yadin da nake amfani da shi yawanci mutun zai tambaye ka wani irin yadi kake amfani da in suka tambaya to dole ka gaya musu gaskiya in mutun yace maka cotton fabric nake so dole in ba cotton bane wannan kayan ka gaya mishi gaskiya a yi hakuri wannan ba cotton bane ga sunan yadi amma inde kana son cotton inde kan zaka iya mishi wanda yake so sai ka ce mishi to kai hakuri ka bani kwana maybe sati ko kwanaki kaza in na samu wannan cotton din sai ai maka a tura maka in kuma haka ba zai yi ba sai ka gaya musu gaskiya in ba zai yi ba su bari dan in ka fara ƙarya ba zaka iya ci gaba ba kuma as a designer ya kamata ka san yadin da zai yi wa kowane irin kaya kamar ni yanzu na san customers ina yawanci ba masu son su sa kaya ila ka sa wani riga ciki ka zo ka sa ainihin rigan kuma akai ba dadi dan weather mu kuma zaka duba Nigeria da zafi ba dadi mutun ya sa sai ya sa kila ko wando cikin kaya saboda yana nuna ciki da akwai zafi so ba dadi so zaka duba kuma suwa kake wa dinki inde kamar a ce ɗan jami'a ne su basu damu za su iya sa maka wando kasan kaya amma kana dinka kaya wa mata da za su je office masu ila suna koyarwa yara ne suna dai aiki so ba za su ji dadin su sa kaya mai nauyi a jikin su ba za su fi jin dadin su sa kaya kawai in suka sa ya zauna kuma ba sai sun damu da a ko inde kana sayan yadi ba kai kake zuwa da kanka ba ni dai har yanzu ni nake zuwa sayan yadi na da kaina ina da masu aiki amma inde muka tashi sayan yadi muna sayan yadi kowane sati so zan dauki mai ma'aikaci na daya muje amma bana bari su je saboda ni na san cost masu sayan kaya na customers ina so dole in je ni in zaba da kaina dan ko ni ma yanzu zan sayi yadi wani lokaci irin ɗan aba ɗin da za su tura maka hoto su ma in suka turo in yadi ya zo ba haka bane kalan daban in aka taba shi ma texture din shi ma daban so dole ka je da kanka ka gani sai dai maybe in wanda suke da manyan businesses kila su za iya kawo musu a riga an san irin yadin da suke so sai a kawo amma gaskiya inde yadi ne ka gane customers ɗinka kai ma mai ɗinkin ka gane kan yadi ka san sunayensu ka san inda zaka samo su dan kila wani lokaci ma baka da lafiya sai ka tura wani kasuwa so in zaka tura shi kai ma ka san sunan da kila ake kira a kasuwa dan yanzu da nake dan ina son dan ƙara karatu akan iya ɗinki da kuma siyan kaya da komai wanda za kalmomin da ake amfani da shi a aikin ɗinki amma a kasuwa su kuma sunayen su daban so in baka san kai ba kai kan abun ba in ka je kasuwa ka je kana kira musu sunan da su ba su sani ba ba za ka samu abin da kake nema so kai ma ka san sunayen yadin ka san wani yadin ma kaman crepe yanzu yana zuwa a textures daban-daban akwai mai ja irin launi daban-daban akwai mai ja akwai wanda baya ja akwai wanda yake da kauri akwai kuma wanda mara kauri so dole ka san su in baka gane kansu ba ba za ka ma san irin ɗinkin da za ka iya yi da su ba kuma wani lokaci ma yadi kawai in ya maka kamar ni yanzu in na ga yadi ya min kyau wani lokaci sai nake ban ma san me zan yi da yadin ba kawai yadin ya min kyau zan saya sai in na zauna na ɗan yi tunani kila na ɗan na zana na ga me zai zauna a kai sai in fara ɗinki da shike ni ba wai kawai mutane suka kawo yadi suke ba ready to wear ne so in aka yi sai a ajiye a shago to jama'a masu kallon mu bari mu sake karɓo muku wani sakon idan muka dawo mu muna kan tattauna ne akan yanayin sana'ar ɗinki musamman ga matasa mata a arewacin Najeriya zara bari mu ɗora inda muka tsaya idan muka lura da yadda duk sana'a da zaka yi sai ka jajirce sai kana da hakuri kana da bada himma kafin ka samu ci gaba dame kowane matakai kika bi da kika yi wannan fice da sunan da kika yi da idan ana neman masu dinki a Abuja ana neman masu dinki a arewacin Najeriya wanda ake iya sawa nan take idan ka saya za a ce zavani ta ya kika yi wannan sunan
har dai yanda nazo na zama da suna Zavani inda ka je burare wasu ma za su kira ka su ce maka ai naga maybe sister Ilona na ko kanwata ta sa kayan ki gaskiya yayi kyau mutane suna ganin kaya ma sun san naka ne abun ba wai yana zuwa da sauki bane saboda dole sai ka fara daga wani wuri kamar yanda na faɗa da farko na farko shine ma kana son abu in ba kana da ra'ayi kana da ra'ayin shi in baka da wannan ra'ayin gaskiya abubuwa dewa zai bata maka rai ma wani lokaci kace ba za ka saki ba dan daga kamar yin aikin dinki yanzu ba za ka iya cewa kai za ka yi komai da komai da kanka ba dole sai ka hada da mutane yadi kafin kila kun yi da wanda zai kawo maka zai zo a yau bai zo ba bai zo ba kai kuma ka je kai alƙawari wa mai sayan kaya kai hakuri jibi kayan ka zai dan kai kana tunani kayan ya zo yau ka dinka gobe jibi kaya ka bada yadi kuma bai zo ba so kana aiki da mutane so dole ka yi hakuri ka dinka hakuri sai kuma ka gane mutanen da kake aiki da su in dai kana da tailor da dama kullun yace maka zai zo zai resume aiki ranar Monday kuma baya zuwa Monday da safi sai da rana kai ma in zaka bashi dinki kai calculating cewa ba za a yi dinkin nan fa yau kawai ka sashi a gobe so ka gane ma'aikatanka ka gane masu wanda kake aiki da su kila ma wanda kake sayan su zare su tape su mai na kayan dinki da kuma wanda suke maka aiki in kuma kana da wanda yake maka aiki da kaga aikin bai iya aiki ba ko kuma mai shi wani kuma tailor ya iya dinki amma ba discipline in ka kira shi yau zai zo ba so ba za ka iya sa ba shi da kwazo kenan na yin aiki ba za ka iya sa aikin ka a hannun mutum haka ba dan ni designer ne ba na dinki da kaina ina da wanda suke min dinki so duka wannan sai ka sa a cikin lissafi yawa kai kokari kai aiki da mutanen da suke da suna su ma a social media ni gaskiya na yi kokari na yi aiki da mutane da suke social media suna da mutane na suna da mabiya dewa so su ma dai wani lokaci zaka tura ma musu kaya kyauta dan wasu wani lokaci wani zai so ya ga kaya ila yana son wata na film kuma tana da followers dewa eh wato mabiya kenan tana da followers dewa in ka tura mata kaya ta sa su daya duka wanda suke binta social media za su gani sai musu kyau kuma za ta yi tagging din yawa za ta yi tagging din ka kuma ana da danna tag din nan zai koma kai page din ka dan wani lokaci fa ba wai baka iya sana'an ka bane kawai dai mutane ba su san da sana'an bane zaka iya yi kai ne ka iya yin dinki kai ne best tailor a Abuja amma in mutane ba su san ka ba duk ba amfani so sai ka dinga wannan kuma kaman social media Instagram kullum ma ina posting kullum dai ina kokari in posting hoto daya biyu haka a rana dan dole mutane su san dan Instagram Aisha Falke da ta faɗa tace da an yi haka a manta da kai gaskiya da an yi haka a manta da kai so dole sai ka dinga nuna kanka a yau da kullum kai ma in dai akwai occasion kaman irin su trade fair din nan kai ma ka je ka sa irin ka taron baje koli kenan inda za ka iya kai kayan ka yawa sai kai ma ka je ka sa stand din ka ka sa kayayyakinka ka sa bana mutane na shigowa ma tun daga nesa za su ga Zavani ka sa bana yana nan yana jiran ka so trade fair din nan gaskiya na yi su sosai da wani ma baka ma san ko zaka yi ciniki ba amma amfani shi ba cinikin bane mutane su san business din irin su yadda da business din mutane sun yadda da yanzu kamar yanzu in na sa kaya in na sa hoto ba sai na ga mutane wani irin yadi bane dan su riga sun saba sun sani ce irin yadin dukan da ke amfani irin yadin da nake amfani da shi ba wai irin kaman da na fara dole a tambaye ka ko ka san ma wani ma yana tambayan ka ne kai dan ya san aikin ka ko kai ka san aikin ka rather in kai baka san aikin ka ba shi mai sa ma zai saya kaya wurin ka so wannan baje kolin nan mutane yana taimakawa sosai kuma wani ma da kila ya yana jin suna amma bai da lokacin da kila zai je shagon ka amma wannan wurin taro ne da mutane da yawa ke zuwa so mutane za su zo su same ka a wurin
su yi magana da kai wani ma gina ba zai sai wani abu ranar ba kawai dubawa zai yi zo ya duba ya ga abin da yake so nan da kwana biyu ko kuma abu duk abin da ya mishi kyau in bai order a wurin ba zai bi ka har shago so wannan budget calling dai da Instagram da kuma wani ya taba siya ya mishi dadi ya mishi kyau kyau sai ya turo wani masha Allah duk dinkin da zaka yi a duniya yanzu sai ka iya gwada yanayin yadda rigan zai zauna a jikin mutum sosai zaki ga misali zaki ga mutum ta tallata riga akan shafinta kila ba ita tayi dinkin ba kawai ta gani ne tana ganin zata iya gwadawa sai kai ka kira ta kace ina son wani abu kaza wanda na gani a page ɗinka idan ka bada kuɗi sai a kawo maka riga bai daidai da irin wanda ka gani kace kake so ba ta ya kike irin wannan measurement ɗin da yake zamto duk in aka siya rigan ki yana daidai da jiki da waɗanda kuma suke kawowa a musu ɗinki dan a kwanakin bayan nan naga akwai wasu ɗinkuna da kika yi na aure da ya zauna kamar kawai an auna mutum jikin mutum an ce kai wannan yayi daidai da kai ina da size guide a page na Instagram okay kina da kaman jadawalin da ke baki damar sanin yadda ya kamata ki dauki so wasu masu sayan kaya sun san sizes unsu ba sai na gwada su ba in sun sani za su gaya mun ni size 6 ne 4 ne haka in suka ci in muka in suka gaya mun haka sai in tambaye su tsayin kayan fa sai mu koma sizes in Dubai kuma okay dan wannan yana baka tsayin mace yawa in su ɗan Dubai dama kayan su ba da tsayi suke gwada dan kayan su baya kama jiki so sai mu koma in ka gaya mun ka sani fa din baka sani ba wai su ana tura hoto daga hoto ma lokaci ina dan iya ganewa amma ina gaya musu gaskiya goma a tura maka rigan da kila yake da tsayi sosai in ka ji kila yanzu mai shi ya sai kaya tana sokoto goma a tura mata wanda yake da dan girma in yayi yawa sai a rage kama rage a kan a tura kayan da ya kadan kuma aka je kaya ki shiga ina wannan na biyu kuma na amma gaskiya wanda nafi so mutun yazo shago a dauki measurement din shi in yazo daidai na san cewa kaya zai zauna a jikin mutun then kuma akwai kayan da kuma ina sa su a ina sa su a Instagram na saya ina sa sizes sunsu so duk wanda take saya dama ta san size ɗinta ne shi yasa take so ta saya so wannan ma ina yi ne ya sa aiki na ya zama ya mun sauki kuma wanda zai saya ma shi ma ya mishi sauki so in ba size ɗinka a cikin wannan kai ma ka sani ba sai ka damu kanka ba sai kuma kai da kake measurement da kuma wanda ke ɗinki dole sai kun zauna tare yawa kun gane measurement ɗin customer yanzu kila ni ke kika zo shago na in dauki measurement ina dauki measurement na ba mai tela kuma in ban mishi explaining cewa a kin yi bayani yadda ya kamata ya gane yawa ban mishi bayani kila na sa length 57 kuma ke da na dauki 57 kila da zaki wuce sai ki ce min da Allah ki dan kara 2 inches akai saboda zan sa takalmi mai tsayi ni kuma da na tashi kawai sai na ba ma tela ba da bayani ba so dole ka dinga to masu kallon mu bar mu saki karbo muka sako idan muka dawo ma dora kuma nan za mu kawo karshen wannan shiri a yau to zuma masu kallon mu barkanmu da dawowa mun zo gabar karshe Zara bar mu koma bangaren da kike ko zan ce tsarin da kike bi wajen fitar da riba in kika yi dinki misali kin ga duk sana'a da zaka yi sai ka tsara yadda zaka fidda kudin haya da kake biya kudin wuta kudin ruwa in kuna bukatar ruwa kudin AC ne kudin duk abubuwan da kuke amfani da shi dai a cikin shago kafin ayi maganar kudin ma'aikata da kuma ke karan kanki ya kamata a sana'ance in kana sana'a kamata a duk wata kai ma ka rika biyan kanka ka san inda wannan ke shiga ta yaya kike bi wajen biyan waɗannan buƙatun idan lokacin su yayi okay a da gaskiya ban san yadda ake sa in kana maybe ina dinka kaya nawa zan sa akan kayan that bazan cuce mai saya ba ni ma kuma bazan cuce kaina ba a da gaskiya ban sani ba kawai dai in na sa kudin yadi da kudin tela
shikenan bana sa kudin shago bana sa kudin wuta bana sa kudin machine dan machine din ma bayan shekara 1 2 dole sai ka canza su kuma in baka ma canza su ba dole sai an dinga gyara kana irin an gyara a'a extension box ya yawa ya baci dole ka canza to da bana sa wannan sai na fara karanta abubuwa akan internet sai ina gani yanda ake pricing so ashe da ma yanzu in kai dinki abinda nake yanzu rent ina kasa shi kashi 12 wata 12 kenan a shekara wata yawa kowane wata na san nawa ya kamata in cire a rent so in muka yi dinki na wata za a hada da kudin rent in watan a ciki da kudin wutan a ciki da kudin ma'aikata da kudin dole za a sayi su sabulu komai dai da ake bukata zan hada in aka hada sai a raba shi by number of kayan da aka yi a wata so ka san kowani riga that's ga abin da zaka ci har da su zare komai za a hada a ciki da su allura da button da komai za a hada a ciki sai a raba shi by number of kind da aka dinka a wata so daga nan sai ka kara profit din da kai kake so ka kara akai wanda zaka iya biyan kanka a ciki ai a cikin wannan din ma ma'aikata ni ma ma'aikaciyar business din ne ni ma ina sa kaina so daga wannan amma yawanci dai akan kaya na wani ma bai wuce 1,500 ne riban ba ni ma 1,000 ne wani 2,000 so kawai dai wani lokaci ba wai saka kuɗi bane a kaya shine wannan kawai dai kai ma ka ba ma masu sayan kayanka abinda suke so at the same time kuma kai ma ka biya bukatun business eh akwai amma abin da ake cewa turnover a turanci yawanci zake ga sana'o'i da dama ba sa ci gaba saboda sai su laftawa kaya kuɗi kuma ba masu saya misali idan mutun yazo shagon zabani zaki iya siyan dinkuna 5 a cikin 80,000 ko 60,000 ko 50,000 dinki 5 a ce 10,000 amma zaki ga irin kayanki akwai na jihu 5 mana akwai wanda zaka zo ka gani ka gari gan yayi kama da wanda na gani a wurin ki ke kina sayarwa a 10,000 amma waccan tana sayar da nata 30,000 kin ga akwai bambanci inde kika je kika lura da yadda akai dinkin zaki ga yadin guda daya ne maybe kalmasawa ne yanayin dinkin ne ya bambanta ko irin kayan da aka saka a ciki to bai cancanci a ce an ƙara irin wannan kuɗi a kai ba sai kaga ita ke kin sayar da kaya 10 ita tana kan guda daya ba a gama sayarwa so in ka je zaka duba quality yadin da zai daidai da aljihunsu dan in ka je ka sayi yadin da kila kowane yadi 5,000 ne kuma zaka yi amfani da hudu ina zaka iya wa zai saya in ka duba wannan sai ka san irin kayan aikin da zaka yi using wasu kuma rent din su ne kudin shago ne ke daukan yawancin kudin su shine matsala dan ni ma na zo na yi tunani na ce to yaya wasu muna sana'a iri daya amma kudin su din yayi yawa sai na zo na duba cewa su wani lokaci ma gurin aiki inda suke dinkin ne yayi tsada kila rent yayi 4,000,000 to wannan 4,000,000 din ai dole ya fita daga cikin dinki so za a zuba wannan duka kudin saboda su ma su samu riba a dan samu wani abu a cikin wannan din sai kuma ma'aikata wasu ma'aikatan su dewa komai sa button ma suna da shi kowa da me yake yi so in ka duba su waye ka amma kamar ni gaskiya gwamma mutum ya shigo shago na ya saya kaya biyar sai wata yawa ko maybe a cikin wata biyu zai iya sayan kaya biyar dan target market ina is mata masu irin wata dai tana ɗan aikinta tana ɗan business ɗinta tana da dai abin kanta ko kuma wata student ne tana ɗan samun pocket money so kuma in naje ina sayar musu da kaya ko ne 150,000 ai ba zai yi ba an ɗauki duka salarin kenan an bayar so goma a cikin kila wata biyu ilan ta dan samu kyauta ko salary ya zo za ta iya dan sayan kaya daya biyu makanta zan yi amfani da quality to idan muka lura da cewa akwai duk sana'a da zaka yi akwai lokacin da zaka fuskanci matsala shin kin taba fuskantar matsalar da kika ji kaman kai zan daina wannan sana'a kwanaki a December dinkin biki sun zo
anko na biki dewa kai muka tashi da safe machine guda biyu suka daina aiki na fata ne suka daina aiki machine da yake biyu biyu kade suke aiki gashi tailoli na nan amma babu shirin aiki ai yanka ayin komai machine yaki aiki to wanda kuma zai mana gyara akai ta kiran shi waya aka shi sanda muka shiga kasuwa muka nemo mai gyara aka zo aka gyara kafin aka gyara aka gama ranan ma ya yi rabi so ina samun wannan ana gyaran machine lokaci da lokaci amma wani lokaci kai konewa ma wani abu zai baka da kada hurumin cewa kai ya kone ko ya kone then akwai lokacin da kamar mita na mitan shago ya lallace sai ka kira NEPA office ma gaba ɗaya sai ka je kuma an ka je zaka rubuta musu cewa ga matsalan sai an yi approving kafin azo a baka wani wannan ma zai dauki watanni so sai ka dinga zuwa kuma kila sai ka san wane da wane wannan akwai wannan irin wayannan matsalolin da zaka samu ba wai customer kila kai ne baka yi mishi bayani mai kyau ba ko kuma a cikin bayani shi bai gane ba kai kazata ya gane sai ku samu matsala ni dai a irin wannan in kamar yanzu mutum maybe ya ce yana son kaya baki yana son ja yana son fari sai ni kuma da na tashi rubutawa da shike ya fada daiwa sai kila nayi mistake na rubuta sai so abinda nake a irin wannan kila a mayar mun mai shi kudin shi ko kuma a mishi abin da yake so sai a bashi hakuri ya sake mishi so akwai wanda kai ne ma kai kuskure kuma in haka ya faru dole ka yadda cewa kuskuren ka ne ka bada hakuri in na gyarawa ne a gyara in kuma na sake ne a sake yi ne in kuma wanda mutun yana bukatan kudin shi ba za ka yi jayayya da shi ba kamar yar mishi da kudin shi masha Allah sai kuma akwai matsalolin da zai zo daga gurin customer wata ma bata san irin dinkin da take su ba kawai dai ta san ta yi tunanin ta ta gaya miki duka abubuwa abinda yake kanta daban ta tashi miki bayani daban bai fito yanda ya kamata ya fito ba so irin wayannan kuma dole ka dinga hakuri ka gane ko so dare za customer zai maka bayani abu dole ka yi hakuri ka ji kuma yanzu dai da komai customer na fada goma a rubuta in aka gama rubuta ko ka gama magana aka cimma matsaya yawa sai ka nuna musu in suka karanta haka ne in dai akwai gyara sai ka gyara in babu kuma yayi ka yayi kuma kowa sai ka rubuta sunan shi da number customer akan page din shi so that in ma abu yazo ya faru daga baya zaka iya kice gashi abinda muka yi in matsalan kuma daga gurin ka yanda na faɗa dole ka gyara masha Allah kuma daga gurin su ne ka nuna musu gashi ga yanda muka yi kuma ga yanda ne a takaice dai wani shawara zaki ba wa masu kallo akan aikin dinki da waɗanda ke sha'awa gaskiya mutane dai na sha'awan aikin dinki amma ba sa tunanin aikin da su ya da kansu za su sa a ciki kowa kawai yanzu maybe ka bude social media ka ga zabani kana tunani okay ni ma abin da sauki gaskiya da wahala zaka yi facing matsaloli dewa amma in dai kana da ra'ayin yin business in ya kana sha'awar yin business zaka jure don kowanne da nashi sai ka dinga karatu kuma ba girman kai sai ka saukar da kanka kai ma ka koya ka saukar da kanka ka koya ko da koyan dinki ma ba sai ka je wani babban fashion school ba ko a kasuwa akwai masu koyar da dinki sai ka je kai ma ka dan saukar da kanka ka koya dan in kai baka gane kan business din ba zaka zo kana samun matsala ma da baka ma san akwai matsalan ba kuma zaka dinga batabbar da kudi kana bannan kudi saboda baka gane kan abun ba so ka je dai kuma yanzu alhamdulillah komai na internet ba ma sai ka je ka sai ta kudu ba kawai dai in ka sai internet data in ka na kila 200,000 haka zaka zo na kai ta wannan wasu ma kai saving ka aje a wayanka ka zo kana kallo kana karantawa akwai videos akwai komai da komai
To masha Allah Zara sanni da wannan bayani da kika mana to jama'a masu kallon mu yanzu lokaci yayi da zamu nada tabarman shirin namu na ginshikin al'umma a yau idan muka lura akwai bayanai da dama da suka taimaka a wannan tattaunawa da muka yi da Zara da fatan dai mun ilmantu mun karu kuma mun kayatu da wannan tattaunawa da muka yi da Zara duka anan zamu nada tabarman wannan shiri a yau a madadina da babban bakwar mu a wannan kafa a yau Zara Siri da abokanan aiki waɗanda suka kasance da na'ura ni Halima Abdul Ra'ub nake cewa mu huta lafiya.